Ƙasar Ukraine fa a wannan karo ta tsokano tsuliyar dodo, wato a ƙasar Rasha ta ƙaddamar da wani gagarumin hari da ya matuƙar girgiza duniya, harin da aka ɗauki tsawon lokaci ba a ga irin shi ba, wanda wannan hari ana hasashe tun bayan Yaƙin Duniya na Biyu babu wani birni da ya taɓa fuskantar lugudan wuta a dare ɗaya kamar irin wannan ƙazamin harin da ƙasar Rasha ta kai a ƙasar Ukraine, musamman babban birnin ƙasar Kyiv. Rasha dai ta kai wannan hari ne biyo bayan abin da ya faru a cikin wannan mako, kwanaki biyu da suka gabata, wanda a wannan yaƙi da ake fafatawa da ya shafe kusan kimanin shekara 4 kenan yanzu haka ana gwabza shi kamar wasa. Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya ba da umarni aka kai hari a Lugansk, wanda wannan hari ya yi sanadiyyar kashe 'yan makaranta ƙananan yara har kimanin guda 16, wanda ƙasar Rasha ta matuƙar fusata har ta yi kira da Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi condemning ɗin wannan attack ɗin da Ukraine ta kai kuma ta ayyana shi a matsayin hari na ta'addanci. Amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kunnen uwar shegu da maganar Rasha. Rasha ta matuƙar fusata, ta yanke shawarar za ta ɗauki mataki na jan kunne, na gargaɗi. Ma'ana idan Rasha ana kawo mata irin waɗannan hare-hare tana basarwa ko tana ɗaukan ƙaramin mataki, to fa nan gaba kaɗan ƙasar Ukraine za ta iya yin abin da ma ba a yi zato ba ko ba a yi tsammani ba, wanda ta yanke shawarar fa ta yi ma ƙasar Ukraine martani na jan kunne. Irin martanin da ko da roƙonka aka yi aka je ka ƙara tsokano irin wannan fitinar, za ka ce ina wannan faɗan ya fi ƙarfina ba da ni ba. To wannan shi ne irin martanin da ƙasar Rasha ta maida. Aƙalla a Rasha ta yi amfani da nau'ikan makamai za su kai kamar kala 3 zuwa 4 zuwa 5 a banda drones kawai, wanda a wannan karo Rasha ta yi amfani da Orishnik, wato makamin da a yanzu dai a faɗin duniya Rasha tana ji da shi, tana taƙama da shi. Baya ga makamai na nukiliya da ake magana suna da hatsari, babu wani makami da za a iya cewa bai kai nukiliya ba, amma kuma babu kamar shi a faɗin duniya kamar Orishnik, wanda Orishnik ana maganar makami ne fa hypersonic mai gudun walƙiya, wanda idan aka harba Orishnik hypersonic missile, idan ya zo target fa yana tarwatsewa ne ya rabu gida-gida, kuma kowane kai idan ya fashe akwai inda zai je the same inda aka tura shi. Wato ma'ana wannan makami mai hatsari ne, wanda lokacin da shugaban ƙasar Rasha aka kammala wannan makami, sai da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ƙalubalanci ƙasashen duniya musamman ƙungiyar NATO da Amurka, ya ce a samu wani gari a saka air defense system nau'ika da dama da ake da su, irin su David Sling, irin su Arrow 3, irin su Iron Dome, kai duk wani nau'in air defense system da ake da shi a zo a daddasa a wannan gari, za su harbo Orishnik a ga ko wannan air defense system ɗin zai nasarar tare shi. Ma'ana wannan makami an gwada shi an gane yarjejje ne, babu wani defense system da zai iya intercepting ɗin shi. To Rasha saboda ta gargaɗi ƙasar Ukraine ta yi amfani da Orishnik har guda 2 a cikin wannan hari da ta kai, wanda kuma ta yi amfani da Iskandar ballistic missile guda 20, sannan kuma ta yi amfani da Kalibar cruise missile guda 6, sannan kuma ta yi amfani da Zakon hypersonic missile su ma guda 12, sannan kuma ta yi amfani da attack drones har guda 100, duka fa a dare ɗaya jama'a. Waɗannan nau'ikan makamai ba ƙananan nau'ikan makamai ba ne, masu matuƙar hatsarin gaske, wanda dole tura ce ta kai bango a yi ma ƙasar Ukraine amfani da ire-irensu domin a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, wanda waɗannan su ne makaman da aka yi amfani da su aka kawo hari a ƙasar Ukraine a martani kan harin da Ukraine ta kai a Lugansk, ta hallaka waɗannan ƙananan yara 'yan makaranta kimanin guda 16. An tattauna da al'ummar ƙasar Ukraine musamman waɗanda suke birnin Kyiv, wanda mafi akasari suka ce su fa a lokacin da waɗannan hare-hare suke sauka a birnin Kyiv, a cikinsu ba wanda ya tunanin gari zai waye ba tare da ya tsinci kanshi a kiyama ba, babbar magana kenan. Wato saboda tsabagen irin rugugi da tartsatsin da suke ji a sararin samaniyar ƙasarsu, mafi akasarin mutanen birnin sai da suka ɗauka babu wani mutum da zai kai gari zai waye ya tsinci kanshi ba a lahira ba, saboda yadda suke jin ƙarar saukan makamai a cikin wannan birni. Ƙasar Rasha ta yi amfani da wannan makamai ta rugurguza gurare da dama a cikin ƙasar Ukraine. Sai dai wani lokaci ƙasar Rasha tana da ɗan wani ihsani
da take yi idan ana faɗa da ita, mafi akasari ba ta cika mai da hankali gurin targeting ɗin civilians infrastructure ba ko kuma rayukan civilians, magana ta gaskiya kenan. Mafi akasari takan yi haƙuri kowace irin ɓarna aka mata, ta mai da hankali gurin kai hari iya cibiyoyin makamai da military bases da inda dai yake inda za a taɓa zai zamana cewa ba civilians ba ne za su mutu. Gaskiya Rasha tana iya bakin ƙoƙarinta musamman a wannan yaƙi da take fafatawa da ƙasar a Ukraine kusan shekaru 4. Amma a jiya fa an ja ma al'ummar ƙasar Ukraine kunne. Ina da yaƙini yanzu ina jin a bawa Zelensky shawara ya je ya ƙara tsokalo irin wannan harin sai ya ƙara lissafawa. Domin ina tabbatar muku idan ya kuskure ya ƙara zuwa ya kai wani hari da ya fusata ƙasar Rasha, to lallai fa abin da zai biyo baya fiye ne da ninkin wannan lamari da na baku labari a yanzu. Da yawan mutane wannan yaƙi na Ukraine ba su san me dalilin fara shi ba, ta ina aka faro, ya aka yi haka. Mafi akasari dai kawai an tsinci yaƙin a sama ana yin shi. Wato yaƙi ne wanda yake da dogon tarihi. Akwai yarjejeniya tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine. Ana zaune lafiya kuma duk bayan shekaru ana sabunta wannan yarjejeniya. Kun san cewa ƙasar Ukraine ƙasa ce da ta ɓalle daga ƙasar Rasha, wanda asalinsu da ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya ne, yarensu ɗaya, jinsinsu ɗaya. Amma bayan yaƙin duniya na biyu ƙasar Ukraine ta samu ta ɓalle ta samu 'yancin kanta. Amma duk da haka ƙasar Rasha tana da wani ɗan iko da ƙasar Ukraine, wanda akwai yarjejeniya da ake yi. Ƙasar Ukraine akwai yarjejeniya ta sharaɗin cewa ƙasar Ukraine ba za ta mallaki makaman nukiliya ba, sannan ba za ta mallaki military waɗanda za su iya zama barazana ga ƙasar Rasha ba, sannan kuma ba za ta kasance ta karkata ko ta haɗa kai da ƙungiyoyi na European countries ba ko ƙasar Amurka ba, ƙungiyoyi da suke da ɗan takun saƙa da ƙasar Rasha. Wanda wannan shine yarjejeniyar da ake kullawa duk bayan shekaru ake ƙara sabunta ta, ake zaune lafiya babu wani tashin tashina tsakanin ƙasashen guda biyu. Wanda kwatsam bayan hawar Zelensky shugaban ƙasa, kowa ya sani wane ne Zelensky, asalinsa ɗan comedy ne ya samu ya zama shugaban ƙasa. A ƙasashen turawan ma fa suka yi amfani da wannan shugaba suka hana shi ya sabunta wannan yarjejeniya, wanda har ya fara ikirarin lokaci yayi da ƙasar Ukraine za ta samu 'yancin kanta. Har ma ya fara ikirarin cewa ma a ƙarshe ƙungiyar NATO za su shiga domin su samu kariya irin wacce sauran ƙasashen turawa suke samu idan an farmake su, wanda wannan shine ake kira mission impossible. Ai ko me zai faru a faɗin duniyar nan ƙasar Rasha ba za ta taɓa bari ƙasar Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO ba. Idan fa ƙasar Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO, bodar su ɗaya da Rasha. Yanzu Amerika, Faransa, Germany, Ingila, kai ilahirin waɗannan ƙasashe na NATO 30 da wani abu waɗanda suke mugun takun saƙa na ƙarshen ƙarshe da ƙasar Rasha. To yanzu haɗakar ƙungiyar NATO suna da iko su zo su kafa sansani na NATO a cikin ƙasar Ukraine, kuma su aje dukkan wani nau'in makami a faɗin duniya a wannan sansanin har da makamin nukiliya. Wato wannan shine kiran ruwan da ƙasar Rasha ta ce ba zai yiwu ba, ina fofofo har abada ba zai yiwu ba. Tun ana batu na tattaunawa a dakatar da ƙasar Ukraine, a ƙasar Ukraine ta bijire, Zelensky ya maƙale. A ƙarshe aka kai matakin da shugaban ƙasar Rasha ya ce tunda kun yi kunnen uwar shegu to bari in shigo cikin ƙasar ku in dakatar da ku daga wannan yunƙuri da kuke yi na jefa mu cikin halin ƙaƙanikayi. Wanda ba ma ƙasar Rasha ba, babu wata ƙasa a faɗin duniya da za ta iya yarda yanzu a ce tana faɗa da Rasha, wai a ce wannan ƙasar ta ba wa Rasha dama ta zo ta kafa sansani har ta iya aje makamin nukiliya a cikin wannan ƙasar. Kuma kun sani haka ba zai faru ba. Kamar misali yanzu a ce wai ƙasar Rasha ta je ta kulla yarjejeniya ne da Canada, ta ce za ta aje makamai a ciki. Kun ga ƙasar Amurka ko duniya za ta tashi ba za ta yarda ba. Kamar ƙasar Taiwan ne, yanzu kawai sai wani ya zo ya ce wai zai aje makamin nukiliya a ƙasar Taiwan, kamar Amurka ko Rasha. Kun ga har ko duniya za ta tashi ƙasar China ba za ta yarda ba. To haka su ma fa Rasha aka musu. To wannan shine dalilin da yasa aka fara wannan yaƙi, wanda kamar wasa Vladimir Putin ya aika da sojoji suka afka cikin ƙasar Ukraine. Yanzu dai ana nan ana fafata wannan yaƙi kusan shekara 4. Sai dai Putin fa a cikin wannan yaƙi yana amfani da salo kala daban-daban. Salo na farko, yana yankan wani kaso na ƙasar Ukraine yana mai da shi ƙasar Rasha. Duk inda suka ƙwace ta hanyar amfani da ƙarfin soja ya zama mallakin ƙasar Rasha, wanda ake hasashen cewa a yanzu ƙasar Rasha saura ƙiris ta ɗauki 1/3 na ƙasar Ukraine a wannan yaƙi da ake fafatawa. Sannan kuma salo na biyu, yana azabtar da ƙungiyar NATO da Amurka a cikin wannan yaƙi ta hanyar sa su suna kashe maƙudan da biliyoyin kuɗaɗe
a cikin wannan yaƙi, wanda su ma a nasu ɓangare suna amfani da wannan yaƙi suna yunƙurin karya tattalin arzikin ƙasar Rasha. Wanda sun yi amfani da wannan yaƙi sun saka ma ƙasar Rasha takunkumi na dakatar da ita daga sai da man fetur wa ƙasashen Turawa da sai da gas da ƙasashen Turawa da dai wasu abubuwa da dama da ƙasashen da suka yi amfani da su domin su ga cewa sun karya ƙasar Rasha duka a cikin wannan yaƙi da ake fafatawa. Haka zalika suna amfani da sojojinsu suna kawo su cikin Rasha, ana amfani da machineries daga sassa na daban-daban a faɗin duniya, duka ana zuwa ana fafata wannan yaƙi, wanda wannan yaƙi ba ƙaramin asarar dukiya da rayuka yake janyowa ba. Maganar da ake fa yanzu haka ana hasashe cewa aƙalla an kashe soja sama da miliyan 1.5 a wannan yaƙi da ake fafatawa. Babbar magana, kowa kuwa ya san yaƙi ya ƙazanta, wanda an ga lokacin da ƙasar Rasha ita kanta a gefenta sai da ta nemi taimakon ƙasar North Korea, wanda aka ga North Korea ta ba ta sojoji musamman lokacin da aka yi kutse cikin Rasha aka kama wani yanki da ake kira Cook Oblast. A wannan yanki ƙazamin yaƙin da aka yi ya wuce hankali, domin ƙasar Amurka ce da ƙungiyar NATO da machineries aka yi amfani da su aka fasa Rasha, bodar Rasha, aka shiga aka je aka kama wannan guri ana wannan ƙauye da ake kira Cook Oblast. Ƙasar Rasha ta dinga amfani da makamai iri-iri da sojoji, wannan guri ya ƙi ƙwatuwa, amma da ƙyar da taimakon Allah ƙasar Rasha ta samu ta kori waɗannan sojoji daga Cook Oblast, sannan ta yi buffer zone ta ƙara haurowa cikin ƙasar Ukraine ta ci gaba da ƙwatan yankuna da dama. Wanda yarjejeniyar da ake kullawa yadda kuka ga ana yin yaƙin Iran ɗin nan, a zo can ƙasa a zauna ta watse, a zo can ana ta tala ƙasar Rasha ana ɗanɗana mata kuɗarta a yarjejeniya ana lalatawa domin dai tattalin arzikinta ya karye, tattalin arzikinta bai karye ba. Wanda sai gashi wannan yaƙi da aka fara har da ta ɗan samu dama ma saboda Iran ta tare Strait of Hormuz, an ba su dama sun ci gaba da sayar ɗanyen man fetur ɗinsu. Amma dai a 'yan kwanakin nan yaƙi ya ƙara ƙazanta, wanda shi ne har ya kawo wannan mataki da nake baku labari. Ƙasar Rasha ta yi wannan martani ta hanyar amfani da irin waɗannan nau'ikan makamai masu matuƙar hatsari, ta yi devastated ɗin birnin Kyiv. Wannan shi ne kaɗan daga halin da ake ciki a ƙasar Ukraine da Rasha. Na ɗan koma baya ne na kawo muku labarin domin al'umma su fahimci menene dalilin wannan yaƙi, daga ina aka fara, ina kuma ake ƙoƙarin kaiwa. Wato wannan yaƙi yaƙi ne da ba ma a san ranar ƙarewar shi ba, domin a yanzu haka maganar da ake ta ƙarewar wannan yaƙi fa, ƙasar Rasha kaso 1/3 da take so ta kwata a cikin ƙasar Ukraine, abin da ya rage mata ɗan kaɗan ne, bai wuce yankin Odessa ba, wanda idan ta kammala ƙwatar wannan yanki kamar abin da take so ta kwata ya riga ya kammala kenan. Sannan abu na biyu, ƙasar Ukraine ta amince cewa ba za ta shiga ƙungiyar NATO ba fau. Sannan abu na uku, lokacin da tun kafin a fara wannan yaƙi akwai wani abu da aka fara yi ma ƙasar Rasha wanda ba su ji daɗi ba, wanda al'ummar ƙasar Rasha da suke cikin Ukraine musamman masu amfani da yaren ana tsangwamar su, kuma ana ƙoƙarin a haramta amfani da yaren a cikin ƙasar Rasha, ƙasar Ukraine, wanda Rasha ta ce ba ta yarda wannan abu ya ci gaba da faruwa ba, dole a bar mutanen da suke amfani da harshen Rusanci su ci gaba da amfani da shi a cikin ƙasar Ukraine. Haka zalika dole Ukraine ta zama neutral, ba ta ɓangaren NATO, ba ta kuma ta ɓangaren wanda suke akwai takun saƙa tsakaninsu da Ukraine. Wanda wannan shine bukatun ƙasar Rasha, amma dai ƙasar Ukraine tana ci gaba da turjiya cewa ba ta yarda ba, wai asali ma fa waɗannan gurare da ƙasar Rasha ta ƙwace a yanzu, ita ma sai ta ƙwato su kuma ta hanyar amfani da ƙarfin soja. Kun ga wannan yaƙi ma ina ganin yanzu aka fara shi kenan, ba a san ran da za a daina shi ba. A taƙaice kada bidiyon ya tsaho, wannan shine halin da ake ciki a ƙasar Ukraine da Rasha. Insha Allah shi ma wannan yaƙi za mu riƙa kawo muku labarai game da halin da ake ciki, inda aka tsaya da inda aka kwana da abubuwan da suke faruwa, kamar yadda muke kawo muku abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.